Kai ku doka mana tambura na waƙar gwarzo. Me sawa ba mun mika ba batun kokonto. A jigawa gabas mun aminta kai ne bango. Yan haɗe da suna ambatar ka babban gwarzo. Na kafin Hausa suna kira ka zo za su fito. Gari na auyo na ambatar ka kaɗarar uzo. Yan kirika sama sun faɗa suna nan su ma. Malam Madora akan Dakta Nura sun ja tinga. Ga sun gamsu da kai a radu ba ko kwanto. A guri na ji suna faɗa ka zo za su fito. Iwa sun gamsu da Dakta Nura mata da maza. Ticiya mun zan sana dukkan local government. A gaban Hausa muna da Idris ganganci. Haji Adamu wacce na haɗe da yabi. Gana auyo Abdulhamid gwani ɗan gata faɗin. Malam Madora akwai Alhaji Nuhu direba. Ga makailu matiri na ji shi ma ya bi. Honorable Barde Diliyari kiri ka samma. Turnewa mun gamsu da kai mu je Muhammad Talba. Honorable Dauda Muhammad shine na guri. Da gaisuwar Jafar sanni MD Gwarzo. Manaja na sawa ba kana a hannun dama. Baba Alhaji ma sai sa gaida kai shafa ma. Abubakar Sardaunan gabai ya nima na zo to. Ga mai yan Musa shaka ta waka mu kayo. Ayya. Buri ya karmo ka gurin ku siyo ta gure. A jigawa gabas fara mu dau yan basa jaba. Dakta Nura minista za mu dau PDP muke. Buri ya karmo ka gurin ku siyo an gama. A jigawa gabas ba za mu dau sanatan bogi ba. Dakta Nura minista za mu dau dama ce kawai. Buri ya karmo ka gurin ku siyo ta gure. Jigawa gabas ba za mu dau yan basa jaba. Dakta Nura minista za mu dau PDP muke. Da sunan Allah gwani Allah ka iya mini. PDP muke. Ka daɗa mini fikira ne waka ta zamani. Dama ce kawai. Yaro na shaka ta ne muryar wasu sun sani. Me sawa